Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Dr. Nuruddin Idris Abdulkarim, wanda insha Allah ta'ala yau nan za mu yi magana akan cutar siga da ma'ana bayanan menene cutar siga, ya rabe-raben cutar siga yake, ya kuma me yake sa ake kama da cutar siga, da kuma ya ake gane ya alamomin sigan nan yake, kuma wasu irin gwaje-gwaje ne idan Allah ya kai mu insha Allah za mu yi bayanin gwaje-gwajen da za a gane mutum yana dauke da siga, da kuma insha Allah ta'ala za mu yi bayani akan magungunan da ya kamata mutum ya yi amfani da su idan yana da siga, sai kuma da kuma wani irin matsaloli ne wanda ya kamata mu sanar da al'umma cewa su gane cewa siga tana da kaza tana da kaza tana da kaza, don ya kamata mu kula. Assalamu alaikum. Cutar siga shine a jikin dan adam akwai wani sinadarin da ake ce masa insulin, muna kiran shi a likitance insulin. Shi wannan insulin din aikinsa ya sarrafa siga da take jikin dan adam. To idan aka ce mutum ya kamu da cutar siga, wato jikinsa baya iya sarrafa sigan yadda ya kamata kwata-kwata, ko kuma jikinsa baya samar da siga, baya samar da wannan insulin din da yake controlling din shugan da ke cikin jini. So a takaice abin da ake nufi kenan, kaga shuga zai zama on control kenan a jini kenan. So shuga zai, kuma shugan nan akwai ka'idar da ya kamata ya zama a cikin jini wanda shine ba zai cutar da dan adam ba. So idan shugan nan yayi yawa a jini, sakamakon ko jikinsa baya samar da shuga, ko kuma kwata-kwata jikinsa baya samar da insulin wanda zai sarrafa shugan, ko kuma jikinsa kwata-kwata baya samar da insulin din ma da zai sarrafa shugan, to waɗannan su suke haifar da abin da ake ce masa diabetes a likitance kenan. So a takaice in za mu iya dan recapping, diabetes yana iya samuwa ne sakamakon jikin dan adam baya samar da wani sinadari da muke ce masa insulin, ko kuma yana samar da shi amma baya aikinsa yadda ya kamata. So don haka shuga a jikin dan adam zai zama yayi yawa, da wanda idan ba a gyara shi ba a daidaita shi ya zauna daidai wa daida ba, zai cutar da jikin dan adam. A takaice wannan shine diabetes mellitus a likitance kenan. Diabetes yana da rabe-rabe. Rabe-raben farko da aka fara samu tun daga 1980, wanda World Health Organization wato WHO ta kenan, shine farkon rabe-raben da ta fara yi. Ta fara wannan rabe-rabe ne ta kasa shi kan wannan diabetes gida biyu. Na farko akwai abin da ke ce masa insulin dependent diabetes mellitus, wanda shi ake kira type 1 diabetes. Sai kuma akwai non-insulin dependent diabetes mellitus, wanda shi ake ce masa type 2 diabetes. To a sakamakon bincike na likitoci wanda ake yau da gobe, shi wannan classification din da WHO ta fara yi, an zo an samu canji, an yi samu canji akan wancan rabe-raben da aka fara yi na farko, wanda shine aka yi discarding din, ma'ana aka ajiye wancan classification din na farko da aka yi 1980. So a 1997 an sake canja shi kanshi wannan rabe-raben. Dalilin wannan rabe-raben ko ba komai bane, saboda ana son a raba shi kanshi diabetes akan menene wai ainihin ma yake kawo wannan diabetes, wato based on underlying etiology of shi kanshi na diabetes din kenan. To wannan rabe-raben shi aka yi a 1997. So idan za mu tafi wannan rabe-raben shine za mu fara kama haka. Akwai abin da muke ce masa na farko, sai aka fara classifying din diabetes din, ko aka fara raba diabetes into abin da ake ce masa type 1 diabetes mellitus. Wannan kusan shine kusan kaso 5 har zuwa 10 a cikin kaso 5 zuwa 10 na mutane za a iya samun su da wannan kaso na diabetes din, ma'ana type 1 kenan. Shi kuma wannan kaso na biyu, shi kuma na biyu ana ce masa type 2 diabetes mellitus, wanda shi ya fi yawa cikin al'umma, kusan kaso 90 na al'umma. Shi wannan kusan shine ya fi yawa cikin al'umma, shine type 2 diabetes mellitus. Abu na uku, akwai wanda diabetes da ake samun sa ga wato kamar mata waɗanda suke da ciki, ana ce masa gestational diabetes mellitus. Gestational diabetes mellitus ma'ana shi na non-diabetes wanda yake samun majority of wasu matan da suke da ciki, wanda hakan yakan sa wani zubin
kaga har an ce ɗaya ya yi girman da sai an yi wa mace ciki sakamakon wannan suga ɗin. So wannan shi ake ce mashi shine na uku. Na hudu kuma wannan rabin ana ce mishi orders. Waɗannan orders suna da yawan gaske wanda za ta yi wa wannan mutum ya samu gado ne through misali genetic defects da ake samu a shi kanshi ainihin sinadarin da yake samar da sugar ɗin. So akwai kaman irin su wasu cututtuka da ake ce musu irin su Cushing syndromes, akwai irin su pheochromocytomas, duk waɗannan suna kawo waɗannan, duk suna cikin wasu raba-raba. Akwai irin su abin da ake ce musu, akwai magunguna ma wato drug induced ko chemical induced, kama abin da ya shafi irin glucocorticoid ko a ce musu steroid ko kuma kama irin su thyroid hormone wanda ake ba waɗanda bayan an musu aikin makogoro an cire musu wani sinadari akan ba su wannan maganin. To wani matsalar wannan maganin yakan sa mutum ya kamu da, yakan daga shuga ya zama ya haifar da matsala. Akwai magunguna ma irin su antihypertensives kamar irin su thiazide wanda bangaren masu hawan jini ake amfani da shi, su ma sukan kawo wannan matsala. Sai kuma irin su magunguna kamar su interferon gamma wanda ya shafi kamar matsalan wanda suke da matsalan ciwon hanta akan ba su wannan magani. Har ma masu HIV ma'ana highly active antiretroviral agent magungunan da ake ba su masu kan haifar da wannan abubuwan. So idan muka kuma tafiya akwai irin kamar infection wanda akan haifi ɗa da shi, ana ce musu kamar congenital rubella ko kuma cytomegalovirus. Duk waɗannan za su iya sa misali lokacin da aka samu ciki mace ta samu infection wanda zai iya shafan ɗan, a ƙarshe yaron kuma ya zo da wannan cuta. Ciwon siga, cutar kenan ciwon siga a taɓaice. Akwai wasu kuma syndromes wanda a cikin society mu zamu dinga ganin wasu yara za a haife su kaga kafar su kaman ta agwagwa ko kuma kansu fuskar su karama haka, kamar irin su masu kaman down syndrome kenan, masu down syndrome, irin su Cushing syndrome, down syndrome, Turner syndrome, duk waɗannan za a iya samun su. Duk da waɗannan suna da karanci a mu musamman kamar mu nan Najeriya muna da karancin waɗannan, amma dai waɗannan sun fi yawa a ƙasashen turai, su ma suna kawo haka. So a taƙaice waɗannan su ne kusan rabe-rabe wanda za mu ce na ma'ana na ciwon siga. Akwai abin da yake da muhimmanci wanda ya kamata mu dan yi magana a kansa. Akwai abin da ake ce musu risk factors da kuma risk factors na shi kanshi na wannan cutar siga. Risk factor a likitanci abin da muke nufi shine ma'ana abubuwan da za su iya janyo mutum ya kamu da siga. So waɗannan to sakamakon wannan rabe-raben da aka yi, akwai abubuwan da idan mutum yana da su zai iya kamuwa da cutar siga mai type 1 kenan, type 1 diabetes mellitus. Idan mun tuna mun ce kaso 5 zuwa 10 na cikin al'umma suna iya kamuwa da wannan cuta. Wannan risk factor da za mu fara magana akan na type 1 shine akwai wani abu da ke masa autoimmune beta cell destruction. Autoimmune beta cell destruction. Akwai waɗanda suke samun jikinsu yakan yaƙi jikinsu. Wani zubin akwai abin da muke cewa wani za a ga jikinsa haka kawai jikinsa ya kama ƙaiƙayi, ya kukumbura, ya ruɗu. Wannan ana ce mishi hypersensitivity reaction. Duk da bai shafi wannan ba, amma ina yi ne don mutane su fahimta. To a jikin mutum akan samu wasu a producing din wasu sinadarai wanda ainihin sinadarin da yake samar da wannan insulin din suke yaƙarsa har su kasance sun lalata shi, wanda ma ba zai ma dinga samar da insulin din ba. So wannan is autoimmune, ma'ana jiki ne yake yaƙan jiki. Akan samu wasu wanda suke samun irin wannan abin. Duk wanda suka kama da wannan abin to kaga kwata-kwata zai je lalata sinadarin da yake samar da ainihin insulin. Wannan sinadarin kuma da yake samar da insulin na sunansa beta cells. So idan ya lalata kaga kwata-kwata babu insulin, to kaga sugar zai zama ba control kenan a cikin jini. So akwai wannan. Akwai kuma mutanen da suke da abin da ake ce masa kamar yanzu celiac disease. Duk da mu ba mu da shi yawanci a nan, ya fi yawanci a can kasashen yamma, to amma shi ma yakan kawo haka. Akwai type A gastritis da kuma irin su Hashimoto thyroiditis. Duk waɗannan su ne yawancin abubuwan da suke haɗe da ma'ana diabetes wanda yake da type 1. Sai mu tafi type 2 diabetes. Yawancin wannan kuma wanda muka ce kaso 90 wanda kusan shi ya fi yawa cikin al'umma, most of clinics su muka fi gani. Muna ganin type 1, amma type 2 kusan a cikin al'umma su suka fi yawa. Wanda ya fi yawa abin da yake abin da za mu yi magana wanda kusan yake janyo wannan type 2 din
akwai abin da muke ce masa family history. Family history means hereditary ko kuma genetics. Idan mutum iyayensa misali first degree iyayensa idan mahaifi ko uwa tana dauke da siga, to mutum yana da chances, yana da risk factor chance din da shi ma zai iya kamuwa da siga. Ba wai ana nufin lalle zai kamu da siga ba, sakamakon akwai dan abin da yiwuwa zai kamuwa da siga. In ya kamu ba mamaki kaman gado kenan, so kaman haka yakan bi jini ko zuriya, wannan gaskiya ne. So sai kuma akwai abubuwan da dole idan ya kamata mu kula da su. Akwai abin da muke ce masa obesity, ma'ana mutum ya yi ƙiba wanda ya wuce misali, wanda shi kanshi yana tafiya na nishi, kitse yawa mutum yawa a jiki, da kuma rashin motsa jiki, da kuma misali kaman hawan jini, da kuma na yi maganan kitse. Sosai kuma macen da take da shuga sannan ta kamu da take da ciki ta kamu da shuga, to ita ma wasu sukan daga nan abin yakan progressing ya zama ko mutum ya kamu da shuga kenan. So waɗannan a takaice su ne kusan risk factors da za mu ce waɗanda abubuwan da suke sa waɗannan mutum ya kamu da waɗannan cutar siga. Kusan a duniya wannan abu ne kusan ya zama kamar ruwan dare. Shi wannan kusan type 1 zan yi magana abin da muke ce masa epidemiology kenan. Ta yaya za mu gane akwai yanayin sigar da kusan type 1 tafi yawa da type 2 tafi yawa ita ma. Yawancin type 1 za ga mun ce kaso 5% kaso 5 na cikin duk da yawan diabetes kaso 5 type 1 ne. To su waye waɗannan yawanci aka fi gane su suka fi samun wannan type 1 din? Tafi musamman a yara. Yawancin ta in kaga yaro yawanci da siga yawanci ƙasa shekara 20 mafiya yawan lokaci za ga type 1. Wani zubin za ga daga shekara 4 zuwa shekara 6 za a gane, shekara 10 zuwa shekara 14 duk za a iya gane wannan yanayin cuta. So sai kuma ita wannan type 2 wanda kusan an ka kalle ta yawanci sama da shekara 40 take fara nuna kanta, amma ta fi yawa, ma'ana kaga ta fi nunawa kenan a idan shekarun mutum ya ja. So shi yasa zaka ga a farko da idan muka koma wancan definition din farko da WHO ta yi, za ga wancan type 1 is juvenile onset, ma'ana an fi samun sa lokacin da ma'ana tun mutum yana yaranta. Ita kuma wannan type 2 is more of like adult, ta fi samun yawancin wanda mutanen da suka girma shekara 40 zuwa sama. Ba ana nufin ba za a samu ƙasa da shekara 40 ba, amma yawanci dai ya fi zuwa shi ya fi sama da shekara 40. Wannan a takaice shine bayani akan abubuwan da suke kawowa mutum ya kamu da type 1 diabetes mellitus ko kuma type 2 diabetes mellitus a takaice kenan.